gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida. Kash. Ni ne? Yunwa nake shi. Yunwa? Kai wani iri ne da Allah da Annabi? Ina 300 da na baka na ce kai abincin kudin sati 2 da ita. Aba mai gida ni tun ranar da ka bani ita. Na dan ci abinci kuma ciwon ciki na ji ya kama ni kawai na sayi magani daga ran nan ta kare. Yayi zancen ka. Wallahi ai economy ya kamata kai. Dan haka abin da nake so da kai. Wannan aikin ma da na amso kwantara. Gashi nan kwata-kwata ma har yanzu ba a ida shi ba. Fi sabilillahi kuma koranka ma za ni saboda kai kullum maganan ma diploma kake mini. Diplom din da yau shekara guda kace mini in nazo yau shekara ta 5. Shekara 5. Sai yau da gobe kake. Hoda zaka mini. Nace hoda zaka mini. Alquran ka sai ka mai shekara 10 baka samu diploma ba tunda dai abin naka tsaya ni. Duk aikin gada kake yi ina amso kuɗaɗe har yanzu ban sai gida ba da aikin da kake yi mini. Duk yaron da zo suna sai gida guda da aikin da yake. Aikin banza Allah ko raka ma zani. Aba mai gida. Wallahi ko raka ma zani. Ba mai gida. Wa alaikum salam. Ina mai wurin nan. Ai ni ne Alhaji. Kai ai mun san ka Mamayau. Mai aiki ai shine mai wuri. Akwai wani wanda an kai muna kwatance da shi cewa Malam Nura. Alhaji ai ni ne. To yauwa ai kwaduwa ta yi daidai da zama. Dama wannan abun ne muke so kamar kwara miliyan 1 haka. To tun da ya kasance ga ni gida wanda ya iya da mun so mu tura cana a kawo shi. To amma tun daga ni gida mi zai hana mu yi da na gida kaga ai ba sai mu yi wahalar tura kuɗi wata ƙasa ba gara a ba na gida ya ci unhwani. Wallahi Alhaji haka ne kun yi tunani da yawa. Saboda idan ana yin haka nan kaga abun sai a samu ci gaba ga ƙasa. Amma a ce komai sai an hita waje abun bai ba mana. Kwarai ko Alhaji musamman ma da yake ni ne mai gida. Yanzu ga kati na bari in baka sai ka tuntube ni ta nan a'a ni ne mai gida Alhaji. A'a Alhaji Lawan Malam Nura an kace. Yayi Alhaji. Na gode an ga mutai sai an jira. Lokacin da Allah ya mutum yaro mai albarka sai ka ga albarka tana ta zuwa muga katin nan. Ba mai gida. Ta ya zan ba ki kati? Yanzu kawai tsakanina da kai baran-baran. Kowa ya kama hanyar gaban shi. Ni yanzu da na tashi daga nan mai gida. Tahiya za ni in nemi sabon yara. Daga cikinsu zan ware na hannun dama. In taimako ɗaya zan maka ina iya aza ka na hannun hagu. In ka amince. In kuma baka amince ba shi ke. Bismillah Malam Nura yanzu ni zaka haɗa na hannun hagu. Mana. Banda rashin mutuncin da ka mani da ba kura ta kace za ka yi ba. Shekara wajen 5 ina tare da kai. Ba kuma ko na hannun hagun din ma zan dan jona. To yanzu ka zo mini.